له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna farawa dai ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda cikin ganin damar shi da iyawar shi ya nuna muna wannan mareciya mai albarka ta litinin da muka saba haduwa cikin wannan masallaci mai albarka masjidul khulafa'ir rashidin a wannan anguwa ta zangon laka cikin wannan gari na Ashama domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka kitabu riyadus salihina na Imam Nawawi to da fatan Allah muke roko ya ji kan Imam Nawawi da gafara da iyayen shi da masoyan shi da duk waɗanda suka bada gudunmawa wurin yaɗa ilimin shi mu kuma da ke karantawa yanzu ubangiji Allah ya samu faɗi daidai ya kuma dora mu akan aikata daidai yau watan biyar yana kwana biyu shekara 1443 wanda kuma yi daidai da watan 12 shi ma yana kwana 6 shekara 2021 idan ba manta ba muna cikin wannan babi babu fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha shekaran jiya hadisi ya kwana da mu akan ko karatu ya kwana da mu akan hadisi na 165 jerin hadisan littafin amma jerin hadisan babi shine hadisi na 10 to yau in Allah ya yarda za mu tashi jerin hadisan littafin hadisi na 166 kuma jerin hadisan babin shine hadisi na 11 مالا يتي وعن أبي سعيد عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخذف وقال إنه لا يقتل الصيد ولا ينكأ العدو وإنه يفقع العين ويكسر السن متفق عليه وفي رواية أن قريبا لابن مغفل خزف فنهاه وقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحذف وقال إنها لا تصيد صيدا ثم عاد فقال أحدثك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عنه ثم عدت تخذف لا أكلمك أبدا وانا حديثي نا أبو سعيد شينكم عبد الله ابن مغفل الله يكرم يدا قال يتي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم واي النبي سيادة أمين شاء الله ستبت أغريش يا هنا عن الخذف أي الخذف مي أكي تيما الخذف شيني كدوسي كرمي كأزا كان وانا ياس آناكا سيكا حلبا دوسي كرمي سيكا أزا نام سيكا حلبا وانا دوسي واي منزون الله يا هنا أي وانا ko kai haka ka aza a wannan ka halba ko wani ya tsade ne ka dauki wani dutse karami kana azawa kana ballawa dutsen na tafiya sama ko ya buga wani ko ya buga yaro
wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ina fata mun gane. Wani zai ce me yasa manzon Allah wannan abu me yasa annabi ya hana shi? Wani zai ce me yasa annabi ya hana? Manzon Allah ya kasance duk abin da manzon Allah ya faɗi sai ya dawo baya ya allala yayi ta'alili yayi ma mutane bayanin wannan abu. Annabi ya ce sababin da yasa innahu la yaqtulu sayda, wannan abu da na hana ko da kun yi bai kashe abin farauta ko dai in kai haka don ka balla ma tsuntsu dutse da ka sa kan yatsanka zai iya kashe tsuntsu, zai iya kashe zomo, zai iya kashe barewa, duk wani abu da kake bukata in dai farauta za ka yi har ka ɗauki dutse ka sa kan yatsanka wannan ko babban ka halba, in dutsen ya tashi ba abin da dutsen zai iya yi. Sai abin da manzon Allah ya nuna mana gaba, sai annabi ya ce wala yankaul aduwa, sannan ko da an je yaƙi kai wannan abu ma wannan abu bai tare maka maƙiyi, don ko kai bai ji ma maƙiyi ciwo, bai kashe maƙiyi, ba abin da zai amfana maka, bai tare maka maƙiyi. Sai ya ce wa innahu yafqa'ul aina, amma zai iya fasa ido, zai iya fasa ido, wa yaksiru sinna, zai iya kuma iya kara haƙori. To banda wannan ba abinda wannan abu zai yi, sai manzon Allah ya hana. Tunda bai jan amfani sai dai cuta, manzon Allah sai ya hana ai wannan alhasa. Akwai ruwaya, wata ruwaya anna qariban libn mugaffal, wai lalle Abdullahi dan mugaffal marawaicin wannan hadisi, wai yana da makusanci, qariban mana makusanci wanda suke tare, khadafa, sai wata rana sai wannan aiki wanda annabi ya hana, fanahahu, sai Abdullahi ibn Gaffal ya hana shi ce bari, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, naha anil hazfi, annabi ya hana, ya hana alhazfi, ya ce shi sa ka bari. Wa qala innahu, sai Abdullahi ibn Gaffal ya ce annabi ya ce lalle wannan alhazfun nan la tasidu saidan, bai kashe abin farauta, mana ko da ka yi ba zai amfana maka komi ba, don bai iya ya kashe abin farauta. Thumma ada, sai wannan mutum sai ya komo kuma yana yin wannan abu da aka hana shi, mana ya yi. Sai sahabi ya ba shi labari ya ce ka bari, annabi ya ce a bari, annabi ya hana a yi. Sai wannan makusanci na Abdullahi ibn Mugaffal sai ya dawo yana aikata wannan abu kuma, sai Abdullahi ya ce mai uhaddithuka, yanzu ina baka labari, ina faɗa maka cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya hana a yi wannan abu. Thumma utta tahdhif, sai ka koma kana wannan aiki, sai ya ce la ukallimuka abadan, ya ce daga yau ban ƙara magana da kai har abada, tunda ka yi abu na ce maka annabi ya hana, sai kuma ka dawo kana yi, me kake so kuma? Ya ce to shi kina ban ƙara magana da kai, tunda ka saba ma umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe inda Abdullahi ibn Mugaffal zai zo yau zamanin mun ga ya gamu, ba ma magana ne bai yi da mu ba, rayuwa ma ne bai yi da mu gaba ɗaya, ko ba haka nan ba ne? Yau cikin rayuwarmu sunnoni nawa muke bari, kuma da gangan mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawata kan abu, so nawa muke barin wannan abu ba ruwanmu da aikata shi? Ka duba alhasfu kawai, a ɗauki ɗan ƙaramin wani abu aza kan yatsa a ɓalla, shi ne fa wani ya yi, sahabi ke mai magana ya ce yanzu ina baka labari, annabi ya ce a bari, ka komo kuma kana yi, bayan saƙon annabi ya zo zuwa gare ka, ya ce to daga yau ban ƙara magana da kai. Ibn Mugaffal ina kake, zo ka gamu.
Abdullahi ibn Mughaffal zo kaga shiga masallacin mu zo kaga sa rigan mu zo kaga cin abincin mu zo kaga sallan mu zo kaga in an yi mutuwa yanda muke in an za daura aure zo ka gani za ka ga kwaba kwama chala daban-daban cikin lamarin addini to su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna matukan girmama umurnin annabi don Allah ya ce musu inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na zamu gani a babi na gaba babin da zamu shiga ya kawo wayannan ayoyi wannan Abdullahi ibn Mughaffal sahabi ne mai matsayi Allah ya mai ni'ima domin yana daga cikin wa'anda suka yi bai'atul ridwan mutane dubu da doriya wa'anda manzo Allah ya ce su duka ba wanda zai shiga wuta manzo Allah ya ce su duka yan aljanna ne ai kuma koda baka ga hadisin ba ai suratul fatih ta maka bayani su su wane ne su don Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina id yubayi'unaka tahta ash-shajarati فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا الله يجي حقيقا يا يدد ممني سوى نيني سوني صحبان النبي محمد إذ يبايعونك تحت الشجرة لو كتند سكي مكا مبايعة سكي قل لك أولي لك إذا ستي مكا مكا متوى متوى رايوا رايوا أبدا أزكي إذا سكاما مكا إذا سباك بدن موا يبايعونك تحت الشجرة أبدا كي دبان شعوا وند ذاك غاني دو صحبان ننمان زون الله با وند يقوم بايا يبرع الدينيش بايا متوى من زون الله سنرك الديني بايا متوى النبي sai Allah ya ce fa alima ma fi qulubihim mana Allah ya riga ya san abin da ke cikin zukatansu tunda Allah ya san abin da ke cikin zukatansu sheda ne da ke nuna mutanen kwarai ne shi yasa Allah ya hada su da Annabi Muhammad don ba su gagari Allah ba inda mutanen banza ne ba yanda za a yi su zama khalifu bayan annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an yi alƙawari addini ya cika ba yanda zai Allah ya kawo mutanen banza su yi jagorancin wannan addini to Abdullahi ibn Mughaffal yana cikin waɗannan mutane yace muna cikin waɗanda muke daga retsan itace akan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ƙara mai yadda ya zauna Madina daga baya ya koma Basra sana Abdullahi ibn Mughaffal Allah ya bada labarin wasu jama'a waɗanda suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce Annabi za a je yakin Tabuka bamu da kaya bamu da abin hawa bamu da kuɗi muna son a bamu Annabi ya ce babu suka ce Annabi shi yasa wannan falala yau ba da mu za a kwashi wannan gara basa ba wannan lada da za a ji a debo ba da mu ba sai suka ta kuka to malluma suka ce Abdullahi ibn Mughaffal yana cikin waɗannan jama'a waɗanda suka rinka kuka wannan lokaci don Allah ya ce laisa alal du'afa wala alal marada wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw وأعينهم تفيد من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون الله يجي وإن دباس دا إيكو باو لي في أكنسو مر الله في أبا لي في أكنسو دا وإن دكما سكا زورينكا ويكا وكناوين سكا باس أبين هواس تبياكي بكا ساموكا باس با suka juya idanunsu na ta zubar da hawaye saboda bakin ciki ba a iya an je yaki ba suna ta kuka don ba su je sun mutu ba Allahu akbar mu kuma yau mota sai ta faki zangon laka da ka zo aka ce ai motan ta cika sai kai wani kama kunkuru na ƙarya
kana farin ciki ba wurin zama isa koda ya juya aka ce a ashe akwai wuri sai kaman bai ji ba a wuri ya tafi yanzu mun gane to su yaki ne fa kuma in aka ji za a mutu ne to Abdullahi ibn Mughaffal yana cikin wayannan zarata hadisai da ya rawaito mana daga annabi ya rawaito hadisai 43 sakon da ya kawo mana tankan wannan hadisi na cikin hadisai 43 da aka rawaito daga gare shi wanda shi ma ya jiyo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan hadisi guda hudu mana Buhari ya rawaito Muslim kuma ya rawaito kaman wannan hadisi da muka karanta muttafaqun alaihi sa'annan Imam Buhari ya kaita da hadisi guda haka Imam Muslim sauran hadisan kuma suna cikin kutubus sunna Abdullah ibn Mughaffal Allah ya mai rasuwa daga kasan Basra bayan hijira na shekara 60 wasu suka ce 69 wasu suka ce gashi nan dai maganganu sannan wanda ya mai sallah cikin sahabbai shine Abu Barzatul Aslami shi ya mai sallah kuma ko shi Abdullah ibn Mughaffal yayi wasiyyaci yace inna muti Abu Barzatul Aslami ya yi mini sallah sai aka tabbatar da wannan wasiyyaci bayan mutuwan shi aka nemo Abu Barda al-Aslami yazo ya mai sallah wanda kana da dama kai wasiyyaci wanda zai maka sallah kai copy ka ba masallacin ku kai copy ka ba matarka kai copy ka ba familyin ka inna mutu malan wane ne sallah na yadda da shi to in ka mutu duk wanda yazo ya canza wannan wasiyyaci naka ya hana malan wane maka sallah ya jira haduwa da Allah don Allah ce fa man badalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna duk wanda ya sake wasiyyaci da aka yana da zunubi mutum yace inna mutu kar ayi mini taron addu'an bakwai kar ayi mini taron addu'an wata ko 40 in ya mutu duk wanda ya tada wannan wasiyyaci ya jira haduwa gamuwan shi da Allah don abin da yace bai son ba addini bane amma Allah ce faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi amma idan mutun yayi wasiyyaci aka duba cikin wasiyyaci akwai sakon Allah to wannan ba a tabbatarwa Allah wai in aka yi gyara cikin wasiyyacin mai shi waɗanda suka yi wasiyyaci mana waɗanda suka yi gyaran suka ciccire abubuwan da yace a yin wanda addini bai yarda ba Allah ce ba zulubi akan su amma duk abin da yake daidai aka ki tabbatar da wannan abu Allah ya ce akwai zunubi akan wanda suka sake ina fatan mun gane wannan to shi yasa yayi wasiyyaci yace idan ya bar duniya a mai sallah mutane diwa suna irin wannan akwai ni babban malamin mu Allah ya ji kanshi da gafara mutumin adamawa ne ana ce mai Muhammad Bello al-Adamawi babban malami ne a Kaduna yake karatun shi mana yake tafsiri da zai bar duniya sai ce in ya bar duniya Ibn Usman ya mai sallah Ibn Usman da bakin shi ya faɗa mana yace bayan ya bar duniya aka kira Ibn Usman aka ce to Allah ya yi mamalar rasuwa shi ya zo ya bashi sallah ina fatan mun gane wannan to abu mana Abdullah ibn Mughaffal sakon da ya zo mana da shi kenan na farko dai mun ga matsayin shi sannan a cikin hadisin za mu ga girmama sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam girmama umarnin manzon Allah shi yasa ne Imam Nawawi sai ka wannan hadisi cikin wannan babu fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha babu da ke umarnin ni da kai da duk wanda ke sauraron mu da kokarin rike sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama sunna kuma tana da ladubba da kula da wa'annan ladubban din wallahi in baka da sunna baka da addini ba yanda za a yi ka gane addini wallahi ba da shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yanda za a yi ka fahimci addini
wallahi in ba hadisan manzon Allah suka maka bayani addini ba ba yanda za a yi ka iya sallah kadai da ayoyin alqur'ani sai dai ka komo wurin wanda ke fassara hadisi sannan ka gane sallah ai ko waɗanda suka rike alqur'ani suka ce su ne alqur'aniyuna ai suna shan wahala akwai wanda aka ce mai to kai ka ce ka dan alqur'aniyuna ne yanzu muna son ka gwada muna ina Allah yace kai sallan azhar da al'asr da magruba da isha da asuba kun san ayan da ya karanta ayan halittar mala'iku ita ya karanta ya mai da ita ayan azhar da al'asr wai ai Allah ce alhamdulillahi fatir samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin wai godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kago halittun samai da ƙasa bai kwaikwaya a wurin kowa ba ja'ilil mala'ika wanda ya halicci mala'iku uli ajniha ma abukan fukafukai masna daga cikin su akwai masu fufuke biyu sai ya ce sallan asuba kenan don Allah batun mala'iku ake yi ko ba batun mala'iku ake yi ba me ya kawo sallan asuba anan sai ya ce wa thulasa sallan magriba kenan wa ruba azhar la'asr da isha sai aka ce to je gaba Allah ya ce wa yazidu fi khalqihi ma yasha'u karkare ayan to ai kaga duk wanda ya ce zai doki gundaren hadisan manzon Allah ya aje su gefe shi banda alqur'ani ba abinda zai rike wallahi bai gane addinin shi duk mutanen da kaga sun bata sun karkace duniya in ka je ka bincika wallahi sai kaga rashin fahimta hadisan annabi ko rashin kula da hadisan manzo Allah shi ka musu bata da matsala shi yasa kaga ahlus sunna wal jamaa sun fi kowa daidai akan tafiyar su a cikin karatun malaman sunna a cikin tafsirin su a cikin littattafai da kaga suna karantawa sai ka samu su ne ke karantar da addini daidan karantarwar shi domin su sun ki aiki da son ra'ayin su sun dogara akan hadisan manzon Allah akwai wani malami Allah ya saka mai da alkhairi ba malamin sunna bane ba malamin dariqa ne amma Allah ya saka mai da alkhairi muna addu'a Allah ya sa ya dawo sunna a Togo yake magana a Togo yake da yayi zama gana mun dan yi gwagwarmaya da shi da amma sai ya koma Togo a Togo yake magana yake cewa yace wallahi yace ahlus sunnan gana su ya sani zai musu adalci yace wallahi alqur'ani da hadisi da salaf hadis da sahabbai su sun ishi ahlus sunna yace in ahlus sunna suna da wani laifi daban amma ba cikin addini ba yace addini kam sun rike alqur'ani da hadisi da sahabban manzon Allah yace shi ahlus sunnan gane su ya sani in suna da wani kurakure da suke yi wajen addini na rayuwar duniya yace wannan wani abu da bane amma cikin addini yace wallahi mutane ne masu riko da addinin su Allah ya saka mai da alkhairi to shi sabayin Allah haka ake son ka faɗi gaskiya ko wane ne yayi gaskiya ka faɗi wannan gaskiyan ku duba shedan shedan ya faɗi gaskiya manzo Allah ya karba me yace ma Abu Huraira yace ma Abu Huraira don Allah ka rabu da ni nayi kai kawo ina sata kana kama ni ina sata kana kama ni na ƙarshe ka ce sai ka kai na wurin annabi don Allah ka rabu da ni lokacin Abu Huraira bai san shedan ba ne yana tsammanin mutum ne mai lalura don ya ce mai iyalai suka yawa saboda haka Abu Huraira sai ya kyale shi yace to karka dawo kuma yace ma Abu Huraira zan baka wani abu idan ka karanta da safi har rana ta fadi shedan bai zuwa kusan ka in ka karanta da daddare har gari ya waye shedan bai zuwa kusan ka yace ka rike ayatul kursiyyi don Allah da mare cewa ya karanta yau mun karanta ko alhamdulillah wanda bai karanta ba ya karanta sai Abu Huraira ya je wurin manzon Allah da ya gaya ma annabi sai ya ce sadakaka wa huwa kadhub
yace ya gaya maka gaskiya abin da ya faɗi gaskiya ne yace amma mai ƙarya ne yace ya kai Abu Huraira tsawon kwana uku ka san ko kai da wake magana Abu Huraira yace ina na sani yace shedan ne amma kaga ya faɗi gaskiya an yi ne an karɓa sannan maluma suka ce akwai wata aya cikin alqur'ani wanda Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan qalu wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarana biha ku duba maganan ga mushrikai ne Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan idan suka tabka alfahsha suka yi abinda ba na kwarai ba qalu sai su ce wajadna 'alayha aba'ana wannan abu da suka aikata wai sun samu babannin su na kai in shirka ne in liwadi ne in zina ne duk abinda suka aikata na alfahsha sai su ce wajadna 'alayha aba'ana mun samu babannin mu akai mana mun yi gado ne kaga magana ta farko kenan sai kuma suka ce wallahu amarana biha Allah ne ya ce mu yi anan sai malum ma suka ce sun yi magana guda biyu magana ta farko wai ne babannin su ke yi magana ta biyu wai Allah ya ce su yi sai Allah ya ƙaryata su inda suka yi ƙarya inda suka yi gaskiya sai Allah ya bar musu gaskiyansu inda suka ce babannin mu muka iske na yi sun faɗi gaskiya sai Allah bai comment wurin ba gaskiya ne amma inda suka ce Allah ya ce mu yi sai Allah ya ce annabi kul ka ce musu inna allaha la ya'muru bil fahsha ƙarya suke yi Allah bai umurni da alfahsha kaga ashe ko mushrikai in suka faɗi gaskiya ana bar musu gaskiyansu in suka faɗi ƙarya a ce ƙarya ne ina fatan mun gane wannan ubangiji Allah ya tabbatar da mu kan sunna kuma Allah waɗanda ba su gane sunnan manzon Allah ba ya ubangiji Allah ka ganar da su sunna ba wata rigima ba ne fahimtar addini ne ya manzon Allah ya yi sallah ya manzon Allah ya yi arwala ya manzon Allah ya yi ɗaurin aure ya manzon Allah ya yi jana'iza ya manzon Allah ya yi hajji shi ne ake son kurun ka gane a ɓangaren aƙida menene ƙudurin manzon Allah tsakanin shi da ubangiji ka koya don kai yadda za ka fahimci Allah in ba irin fahimtar manzon Allah ka ɗora fahimtar Allahnka a kai ba sai ka samu matsala ya manzon Allah ya yi mu'amala da siffofin Allah dole sai ka koya wurin salaf ya yi mu'amala da sunannakin Allah sai ka koyi fahimta a wurin salaf ba abinda za ka gane kai da kanka sannan bayan shekara uku da suka wuce duk wanda ya zo baya in ba sharhin maganan waɗannan magabata zai ɗora ka a kai ba in ƙwaƙwalwan shi kaɗai ne wallahi sai an samu matsala ina fatan mun gane wannan sunna ba rigima ba ne zo ka gane Allah ya za ka bautata ma Allah Allah ya ganar da mu Hisa Abdullahi ibn Mughaffal ya tsawata ma wannan makusanci nashi ya ce abinda annabi ya hana kake yi ka bari ba shi kaɗai ba ne Abdullahi ɗan Umar yana da ɗa da ake ce ma Bilal cikin ɗiyan shi akwai wanda ake ce ma Bilal wannan Bilal wata rana sai ji baban na cewa annabi ya ce la tamna'u ima'allahi masajidallahi kar ku hana mata zuwa masallaci Ibn Umar na wa'azi yana faɗi sai ɗan shi Abdullahi ya ce wallahi lanamna'nahunna ya ce wallahi za mu hana su saboda sun sake ba hijabin kirki ba kaza ba kaza sai Ibn Umar ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina ce maka annabi ya ce kar ku hana mata kai kana ce ni ko kun hana annabi warinka ne malum ma suka ce saboda wannan saba ma annabi da wannan dana shi yayi ya zagi yaron masu bada labari suka ce har ya bar duniya shi da yaron ba dadi tsakanin su wannan shine halin magabata mu'amalar su da manzon Allah sun zabi annabi kan kowa kisa Allah yayyaba su cikin alqur'ani karshen suratul mujadala yace la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum
sai Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar sai Allah ya ce ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihuna Allah ya ce baka samu mutane su yi imani da Allah da ranan karshe sun yadda da Allah sun yadda akwai mutuwa sun yadda Allah ke sakamako ka same su su je kuma suna aminta da waɗanda suke zagin Allah suke saba ma Allah suke taka addinin Allah suke taka addinin manzon Allah yace baka samu su koda babanni su ne koda diyan su ne koda ƴan uwan su ne koda dangin su ne kuwa sun zabi Allah da manzo akan kowa ba su yadda su bika su saba ma Allah ba su yadda su bika su saba ma manzon Allah sai Allah ya ce saboda haka kataba fi qulubihimul imana sai Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatansu kuma Allah zai shigar da su aljanna kuma Allah ya ce duk masu irin wannan dabi'a su zabi Allah da manzo sama ga kowa Allah ya ce ulaika hizbullah wa'annan sune jama'an Allah sune kungiyan Allah sai Allah ya ce ala ku bada hankali ku saurara inna hizballahi wa'annan jama'a ta Allah humul muflihuna sune masu rabo mana su suka samu abinda ake bukatan samu ita ce aljanna sannan sun kufuta da abinda ake tsoron fadawa cikin ita ce wuta ina mata mun gane wannan to wani zai iya tambaya ya ce to ai manzon Allah ya ce bai kamata mutum ya kaurace ma mutum sama da kwana uku ba ko Ibn Mughaffal ya ce ban kara magana da kai Abdullahi dan Umar ya ki magana da dan shi wani zai ce ai annabi ya hana kaurace ma mutum sama ga kwana nawa kwana uku dan manzo Allah ya ce la yahillu lil muslimin an yahjura ahahu fawqa thalathin yaltakiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bis salam manzo Allah ya ce bi halalta muslimi namiji ko mace ko wane ne ai gaba sama ga kwana uku ba Annabi ce in yi wuce kwana uku mutumin kwarai shine wanda zai fara magana. Duk waɗanda kaga ba su magana, kaga gudan shi yaje fara magana da ɗayan. To daga halshen Annabi sallallahu alaihi wasallam wai shine mutumin kwarai, shine mutumin kirki. Maluma suka ce idan abu ya zo ta bangaren addini, har kaga mutum kana mai maganan saba ma addini ya nace yana yi, wai kana da dama ka yanke da shi. Ba mutumin arziki bane. Amma ta bangaren wani roman duniya ne ake batun wai kai ya wuce kwana uku amma haraka na addini yana da ƙarfi sama ga tunaninka ina fata mun gane wannan don duk wanda zai yi abu kace annabi ya hana gobe ya dawo kace annabi ya hana gobe ya dawo annabi ya hana ya ki bari wannan fa yajibu hijranuhu ko ya wajaba ka kaurace mai jama'ar mai halali shi yasa ibnu usaymin Allah ya ci kanshi da gafara a ƙarƙashin hadisi innamal a'malu binniyati dangane da hijira sai da ya kawo aqsamul hijira guda uku yace akwai hijratul makan akwai hijratul amal akwai hijratul amil ka kaurace ma wuri ka kaurace ma mummunan aiki sannan duk wanda kuma ke aikata mummunan aikin din shi ma ka kaurace mai Allah ya ganar da mu wannan shine hadisi da Abdullahi ibn Mughaffal ya karanta muna yace naha rasulullah anil hasfi annabi ya hana ayi al hasfu al hasfu kamar yanda muka fadi dazu shine mutum ya dauki dutse ya dora kan yatsan shi sai ya balla dutse ka dauki dutse kai haka ka azanan ko ka balla ko kai haka ka azanan sai ka halba manzo Allah ya hana wannan wargi ne wasa ne da bai da amfani annabi ya hana annabi yace wa in innahu la yaqtulu sayda bi kashi abin farauta wala yankaul aduwa bi tare maki daga barin kai kashi shi ko yaji mai ciyo wa innahu yafkaul aina yana iya fasa idon mutum wa yaksiru sinna yana iya kuma fasa karama mutum hakorin shi muttafaqun alaihi buhari da muslim suka rawaito wa fi riwayatin cikin wata riwaya anna qareeban ibn mughaffal akwai makusanci ga abdullahi dan mughaffal hazaf yayi wannan aiki fanahahu sai ya hana shi wa qala sai ya ce da shi inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi naha anil hadfi annabi ya hana wannan abu wa qala sai abdullahi ibn mughaffal ya ce innahu
la tasidi saidan wannan aiki bai iya kashe abin farauta thumma ada sai wannan mutun ya dawo yana wannan aiki fa qala uhaddithuka abdullah ibn mughaffal yace yanzu ina baka labari anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha anhu annabi ya hana thumma utta tahzifu sai ka dawo kana yi sai yace la ukallimuka abadan yace ban kara magana da kai har abada Allah ya ganar da mu hadisi na gaba shine hadisi na 167 a jerin hadisan littafin amma a jerin hadisan babin shine hadisi na 12 wa an abis ibn rabi'a qala an karbo daga abis dan rabi'a qala yace ra'aytu umar ibn al-khattab radiyallahu anhu yuqabbilu al-hajara يعني الأسود عابس يتي ناغ عمر دان خطاب ينا صمبنت الحجر دوسي معنى حجر الأسود وانن دوسي نن دكي كابا وانا دوان دي جي حجي ينا شعوة اتي شما كودا سوئين يا كي ورن وانن دوسي دومن سنة ني كجي ورن وانن دوسي يتي تو ياغ سيدنا عمر يكبلو ينا كيس ينا صمبنت yana kiss din wannan dutsen wa yaqulu umar na cewa inni la a'lamu annaka hajar inni a'lamu annaka hajar yace lalle ni na san kai dutse ne ma tanfa'u baka anfanarwa wala tadurru kuma baka cutarwa walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama in ba don naga annabi yukabbiluka yana sumbantan ka ba ma kabbaltuka wallahi da ni ma ban sumbance ka ba muttafaqun alaihi buhari da muslim suka rawaito wannan hadisi malum ma suka ce sayyidina umar Allah ya kara mai yadda ya bayyana ma duniya da kuma mutanen da suka rayu da shi ko suka yi aikin haji da shi wannan shekara don ya nuna musu don shi ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi bayan annabi wasu su rinka tunanin cewa hajarul aswad wani dutse ne da ke bada amfani ko kuma zai iya cutarwa ko zai iya amfanarwa ko zai iya jayo amfani ko zai iya kuma tunkuɗe cuta to ya kamata ya rinka wannan magana domin waɗanda ke sumbantan dutsen su ji su gane cewa dutse ne kawai domin a jarabci bayu ne aka ce su je su sumbance shi ibtila'i ne daga Allah ya maida shi ibada in kai kana da lada asalin dutsen ma kamar da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi cikin Fathul Bari wai dutse ne da aka saukar da shi daga aljanna shi Hajarul Aswad kuma da aka saukar da shi daga aljanna farin shi yafi na madara yafi madara haske amma zunuban ɗiyan annabi adam ne ya maida shi baki ai ku kasan dole zama baki kai da kanka ka duba irin jama'an da ke tafiya haji wani ya kashe mutum wani mushriki ne wani mai tsafi ne wani barawo ne wani mazinaci ne wani mai yaudara ne kowa da kowa mutane kusan 5 billion ko 3 billion ko wani abu haka kuma kowa ya samu dama yana son ya je ya taba wannan dutse ai dole ya zama baki dole yayi duhu to wannan sai Umar ya bayyana muna to shi kuma wannan Hajarul Aswad in ban manta ba kamar shi da green light wannan koren wutan nan kamar suna saiti daya inda zaka je ka fara tawafinka to in zaka fara tawafin da waya ka same shi sai dai ka tafi idan ka zagayo ka wuce maqamu ibrahima ka zagaya zaka kai rukunil yamani daga rukunil yamani sai kuma ka iso hajarul aswad in Allah ya baka dama ana son ka je ka kama dutsen ka sa kanka ka kisi wannan dutse in Allah ya baka dama isa wurin ko kuma in baka samu bakinka ya kai ba hannunka ya taba dutsen sai ka kiss wannan hannu wannan
halayya guda biyu kawai kina da ake kisi in ma ka kai bakinka ka sumbance shi da bakinka ko kuma hannunka ne ya kai ka mika hannunka ka sumbance hannunka amma in hannunka bai taba shi ba ba sunna bane ka sumbance hannu zaka yi haka kawai ne kuma da dama ake so zaka ga mutane suna ta mika hagu wannan bai dace da dama ake son kai nuni ga wannan dutsen kai kabbara ka wuce ba dole bane sai ka kai wurin saboda isa wurin nan ni ina ganin kasada ne kaman sai da rai in ba dai Allah na kare mutane ba wallahi zaka shiga wani halin kakani kai ko gobe in dai kana da natsuwa fa gobe aka ce ka jira wallahi baka zuwa ni na gwada ba izai ba da Allah ke son dai sai na kai wurin ganin daman Allah ni na gani ina kan mutane ban san inda za a je da ni ba haka da zan fado hannu na sai kama bakin rami wallahi kuma Allah sa in ka kai wurin na akwai natsuwa sai a kyale ka na sumbance shi ne ce tun ranan ni ko ka ba ban kara tabawa ba ni na nisa ina tawafi na ni in na kaurin ce Allahu akbar in wuce wa na ba dole bane multazam multazam yana nan kusan kofa in ka wuce Hajarul Aswad ka kai kef ka dan wuce kofa akwai wani wuri multazam za ka ga mutane suna makalewa ana kamar a kashe juna in Allah baka daman zuwa ka ce in bai baka daman zuwa baka yi hankuri in ka force ka ji su dai sauran ka bar ma Allah lamarin shi kana cikin harami ne ko ina harami ne ko ina kai addu'a Allah zai karbi amma multazam na da khususiyyan shi in Allah baka dama ka je kai addu'a wuri to rukunul yamani shi kuma ba a kise shi ana tabawa kawai ne shi ma ka wuce in Allah baka dama shi sa kana kai rukunul yamani abinda ake son ka rinka karantawa kafin Hajarul Aswad rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana kina azabanna wa'an ga wurare guda biyu shi Hajarul Aswad da rukunul yamani su ne kurun abinda aka sunnanta ka taba jikin kaba to amma za ka ga mutane rukunul shimali rukunul garbi rukunul inani za ka ga mutane ko ina suna tattabawa ana dokan handkerchief ana jefawa wa hasatan Hajarul Aswad mutane sun maida Hajarul Aswad kaman shine Allah da zai biya musu bukatunsu shine Sayyidina Umar ke wayar da kan mutane yake cewa inni a'lamu annaka hajaru yace ni na san kai dutse ne baka da cuta baka da amfanarwa Allah kuma yace muna wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan lamina zalimin duk abinda bai amfanar da kai duk abinda bai cutar da kai Allah yace in ka je kana kiran wannan abu kana cikin mushrikai wace ba da arziki wace ba da lafiya wace ba da haihuwa wace ba da ilimi wace jayo alhayi wace tunkuɗe cuta duka aikin Allah ne ka dogara ga Allah duk abin da yafi karfinka ka maida hankalinka wurin Allah Allah ya biya maka bukatanka tashi cikin dare ka gaya ma Allah saboda Allah na jin addu'a shi yace ka roke shi wa hasatan wannan zamani da muke mutane sun rataye kan abubuwa da ba su amfanar da su Sayyidina Umar abin da yake faɗi ke ga yace dutse ne dutse ne ba wani abu da zai barkata maka akwai hadisi wa in kana hadisin maluma sun ce yana da dan lami cikin shi Sayyidina Ali Allah ya kara mai yarda da Umar yayin wannan magana sai ya ce ma Umar innahu yadurru wa yanfa'u wai Umar dutse na cutarwa yana amfanarwa sai ce domin abinda ya kasance yu'ta yawmal qiyamati bil hajaril aswad ranan tashi alqiyama za a zo ma hajaril aswad walahu lisanun yana da halshi zai ba da shaida ga duk waɗanda suka taba shi za a zo da hajaril aswad Allah wan ya taba ni irin tabi da niyya wanda manzo Allah ya taba ni a ce to kai ka taba Hajarul Aswad
da niyyar cewa sunna ne kawai irin yanda sayyidina Umar ya fahimci uci yace Allah wanda zai yi taba ne wai in bashi kudi wai garin su ba kudi wai garin su sun yi zafi Allah gashi nan shi kuma abin da zai yi kenan sai sa sayyidina Ali yace ashe tunda zai zo ranar tashin alkiyama ya amfanar da wasu da suka nemi amana da suka yi tauhidi ya kuma bayyana sharrin wasu mushrikai bayyana wai zama kaman cuta ne gare su shi dai ya duru wa yanfa'u to amma an ka duba wannan magana ko da ma hadisin mu doki ya inganta ai wannan magana ba cin karo da maganar sayyidina Umar don abinda sayyidina Umar ya ji matsoron waɗanda suka yin ai don shine suka shiga cikin wutan inda ba su yi ba da Hajarul Aswad ba zai iya bar Allah ya masa azaba ba sannan abu na biyu shi Hajarul Aswad da kanshi ai ya gaya ma Allah abinda bai cancanci bane aka zo ana yi mai to shi sa bayan Allah ba Hajarul Aswad kadai ba duk wani abu da ba Allah ba kar ka dauki lamarinka ka dora mai ka ce wai shi zai maka Allahumma sai in abinda dabi'an mutum ma ya san dan adam na iya yi akwai abubuwa da muke ba junanmu ai mu ma mun san wanga ba laifi bane muna iya mu yi amma abubuwa da suka zama rububiyya ne na Allah ba da arziki saukar da ruwa ba da haihuwa ba da lafiya ba da ilimi ba da zama lafiya da natsuwa wannan duk ayyuka ne na Allah sai ka je wurin wani ka ce baka haihuwa ko ka je wurin wani ka ce baka arziki wallahi sai dai ya cutar da kai ba zai amfanar da kai ba akwai wani bawan Allah da muka yi zama da shi anguwa hankali ya dan hankalin shi ya dan tabu yana da kudin shi sama ga 3 million saifa yana kai kawun shi sai wani malami ya zo anguwan su yace in kana da 1 million saifa in ka kawo an mai da shi 2 million saifa in kana da 2 million ya zama 4 million in kana da 3 million ya zama 6 million sai ya ji sai ya kwashe kudin shi duka sai ya bi hanya ya je ba malami yace mini yana da bakin shi yake gaya mini yace malam naga kudi amma bayan naga kudin sharadin da aljannun suka aje mini mallan in nayi na zama kahuri ciki na zama kahuri yace na kasa yi yace in ban yi ba ban samu zama lafiya yace mallan na kasa gashi kullun cikin daki ina ganin abubuwa na ban tsoro ya gudu ya komo angon mu da zama karshe dai gashi nan dai yazo kaman hauka hauka karshe muka bar ganin shi aka ce mun ya koma gida kai da Allah ya baka 3 million saifa ka je kana ne mai zama 6 kuma hanyar wani in yana da ikon dobar kudi da sai ya makan shi kudi ya zaman shi ko ba haka ne bane ai da haka ne muke gane ƙaryan wanda yace zai baka wani abu duk wanda yace zai baka hulla ka duba kanshi ka duba kanshi yanzu in yazo Accra ko a Shama ko a Washington anguwan mu wai mu ɗan Washington mu zo ya ba mu kuɗi abinda za mu tambaye kanmu garin su da ya fito ba talakawa ko dai a cikin gidansu ba masu bukata familin su ba masu bukata yayi aure ko bai aure ba cikin dangin matan shi ba masu bukata bai da abokanai a garin su sai ya kyale su duka da iyayen shi da kannin shi da sarakunan shi da abokanan zama ya kyale su duka kauyen su yazo a Shama wai kai yake so sama gare su kai zai ba kuɗi wannan ba makaryaci bane farao to amma irin maganar malam alkanawi ne Allah ya saka mai da alhairi musulmi sun guje makaratun addinin su musulmi sun guje makaratun addini shi yasa ana ta jujjuya mutane ana ta jujjuya mutane mutane sun rasa gane ina hanya yanzu duk wanda ya tashi zai je gida in dai har zai tafiya kusan minti 10 sai ya ci karo da hanyoyi daban-daban ko ba haka bane yayin ya gane hanyar gidan shi da zaka dauko naira da iru da saifa da dola da datma ka zo ka hada wuri daya wallahi dan adam zai iya gane komi ya gane ga naira ga dola ga kaza ko ba haka nan bane to amma idan aka zo ana wa'azin addini wai sai ce an rikitar da mu yan kaza sun ce kaza
ƴan kaza sun ce kaza ƴan kaza sun ce kaza mu dai yanzu bamu gane inda gaskiyar take ba addinin Allah ne baka gane ba ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun wallahi in za ka ga musulmi yana baka labarin duniya sai ka buga mai hannu kaga musulmi bai san sharuɗin arwala ba bai san farillun arwala ba bai san sunnonin arwala ba iqama ma in yazo masallaci in ladan bai zo aka ce da dai iqama sai gaban shi ya fadi don bai iya ta kun san ka akwai dio ba sai ta da iqama ba kun sani sai ka je kwata kwamatin salati kwata kwamatin wai kwata kwamatin salati shekara nawa muna sallah mun ki koyo har yanzu in muka jefa in muka je sallan gawa har yanzu wasu suna ganin cewa dole sai sun yaren garin su cikin sallah Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa'akrim zulahu wa wasi mudkhala mutun yayi sallan gawa har ya balaga bayan ya balaga har ya fara farin gashi ya kasa koyon addu'a wanda ake cikin sallan gawa sai dai ta fada me yasa za a ce ba mu karanta Hausa cikin sallah mun ki koyo amma wannan mutum da ya kasa gane addinin shi zo ka zauna da shi ka zo da shi duniyan kwallo ai kun san duniyan kwallo ko batun players batun linkin duniya da ke tafiya zai gwada maka datin da Messi ya fara buga ball da kudin da Messi ke doka da gidajen Messi akon da yace Malam Bello na ce yace ka san duk duniya wuri uku ne jirgin ya bi sama na ce ban sani ba yace to bari in gaya maka sai na zauna yace da Kaaba na ce masha Allah da ina ku yace da White House na ce da ina yace in na fadi za ka yi mamaki na ce fadi in yi mamaki wai da gidan Messi gidan Messi play now wai shi ma gidan shi jirgi baby ya je court ya kashe kuɗi an hana jirgi bi saman gidan shi nace haka ko wai eh nace masha Allah to amma wannan da zaka tambaye shi ina baitul ma'mur yake kace ina baitul ma'mur yake sama ta bakwai ko ta shida ko ta biyar ko ta hudu ko ta uku ko ta biyu ko ta daya ina baitul izza yake ya ce maka malan kai kuma dai akwai wanda da kunni na naje yana fadi wai Messi na da yaro ya kuma kira sunan academicin da yaron Messi ke bugu na'am wallahi sun sani to yanzu kana ganin irin wannan mutum da ya san rayuwar duniya haka in bai san addinin shi ba kana gani in ya kai gaban Allah Allah zai kyale shi ni kullum ina bada misali yanzu muka ga an zo an kunna wannan lights wani je koyi wanda ake hada lights ya iya yanzu wanda ya je koyi aikin light ya wayar masallaci duka ya danna fawa ko ina ya kunna in ya ga dama ya kashi don Allah shekara nawa ya dauke na koyon wannan aiki don Allah koyon arwala ya gagare shi koyon sallah ya gagare shi koyon karatun alqur'ani ya gagare shi yanzu wanda yayi aikin latrition zai wayarin gida sai aka kai filin alqiyama bai iya karatun alqur'ani ba kuna ganin Allah zai kyale shi makomo kan fitness makomo kan fitoti wallahi in ka kai injin ka a gyara maka sai ranka ya bata yanda fitan nan zai kwance injinan ya zubar da shi sai gaban ka ya fadi in ka cika surutu ta Alhaji Huai it be my work I learned this work about 5 years you don't know my master kafin zuwa gobe ya hada injin ya danna shafi injin ya tashi wannan mutum sai yaki koyon alqur'ani yaki koyon addinin shi Allah zai bar shi ka zo wurin teloli
zaka sai matela ka kai matela yadi biyar cikakku in baka yi hankuri ba sai kai irin na wani fulani kakannin mu kenan fulana ba ko da ya kai ya ga tela ya yaga ya aje tela ya yaga ya ce kai ka san nawa na sai shadda yasa sanda ya bashi kul ba ni kaya na aka ce dan fulani haka ake yi sai an yayyaga a hada yace to oh kaga tela ya skata kai ya yayyaga kayan duka ya skata shi kaga tela ya yaga duka wanga ba correct fulani mene duk fulanin da bai da nono tare da shi ya kai sati daya bai iya baka nono ba ba correct fulani mene don ku ji wani mawaki ya ce wai balbela mabisha nayi ku ji balbela kun san balbela tsuntsuwa faran nan akwai wani tsuntsu farin irin wurin ruwan ruwan nan kuna gani wai balbela mabisha nayi sai kuma yace shanaye mabi hullani sai yace balbela ba hullata ta in ba don rashin nono ba ashe rashin nono na hana maka zama fulani wai don balbela wai inda ba don rashin nono ba da ita kuma fulani ne amma sai ta rasa nono yasa duk wanda ake ce muna fulani ne bai iya ba mu nono cikin sati ko da sau daya fake fulani ko wannan sai kaga tela ya dunka kafin ka ce biyu kobo mallam bakar ya baka wannan riga kasa to wannan tela sai zo lahira bai san addinin shi ba mutum ya kera jirgin sama mutum ya gina masallaci ga ayyuka daban-daban-daban masu ya kaga dan adam na yi amma bai san addinin shi ba don ya rena Allah ko don ya rena addinin Allah ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum gafilun masu rafkanuwa ne game da lahira shi yasa dole ne mu tashi mu tsaya yan uwa bayan Allah mu koyi addinin mu ga mun goge mun kware mun san Allah mun san annabi mu sallallahu alaihi wasallam mun san addinin mu dole ne mu koma makaranta ba wanda ya makara cikin mu dole ne ya kasance kana da malami koda cikin sati daya zaka je ka zauna gaban shi ka dauki aya guda jibi ka karasa doka sabuwa kana da malami cikin sati da zai maka magana kan tauhidi kana da malami cikin sati da zai maka magana kan fikihu domin ka gane Allah ka gane addinin ka in ba don Allah ya muna ya taimaka muna ba muna dan zama irin karatun ga wala fau shi sa kowa ya nemi malami ya karatun addinin shi mutuwa tana nan kuma wallahi mutuwa gaskiya ce al-mautu haqqun kullu shay'in halikun illa wajhahu komi zai kare wallahi Allah kadai zai saura kullu man alaiha fanin wa yabka wajhu rabbika dhul jalali wal ikram duk abin da ke kan doron kasa wallahi sai ka zo ka neme shi yau da gobe ka rasa samun shi Allah kadai zai saura sannan banda shi kuma gashi kullum muna tafiya guda guda malumma na tace muna addini shine farko addinin mu shine farko addinin mu shine jinin mu addinin mu shine naman mu amma zukatan summa qasat qulubuhum min ba'di zalika فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشكك فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله كودوا سوما سني الله سوك دوانا القرآن دومي يلوس سامنا زكاتم الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله هكا الله ييم قرآن يلل سامو يبر زكاة تمسي سي إعنا جنش إعنا جن القرآن منسو أبند أيكي فتا منا مي أيكي دشي shekaran je mun je makabarta yan zango laka diwa kun ji kun ga inda ake bisa mutum ruwa na fitowa cikin kabari ana kwashe ruwan abinda muka ba muhimmanci duk za mu bar shi
koma sai mun je mun yi addinin mu koma da tauhidi mu koma da gane addinin mu wallahi in ka gane addinin in ka je kasan Saudiya aikin haji na rantsa da Allah sai kai kuka baka yi hankali ba sai ka gode ma Allah ka ce ashe kai sahabi ne wani fahimtar addini zaka ga jahilci in kana son ka ga jahilci mai license sai ka ji aikin haji kaga mutane suna cikin bata domin rashin koyon addini gida sa kowa ya mai da hankalin shi shi sa sayyidina Umar da ya lura da mutane sai rinka karanta da su tauhidi cikin aikin haji yana nuna musu matsayin Hajarul Aswad in ba don annabi yayi sumbantan shi ba da shi ma bai yi ba wannan babu ya kare babu fi wujubi linkiyadi li hukumillahi wa ma yaquluhu man du'iya ila dhalika wa umira bi ma'rufin aw nuhiya an munkarin wannan babi abinda yake karantar da mu yace babu wujubi linkiyadi li hukumillah babi da ke wajabta miƙa wuya sallama ma hukuncin Allah kun gane hukuncin Allah dole ka sallama ka miƙa ma hukuncin Allah wuya wannan ma asali shine ma'anar musulunci kamar yanda zaka doki yagiya ka sa ma wuyan rago ragon na bin ka duk inda zaka je da shi ko ka doki linzami ka sa ma doki ko ka doki akala ka sa ma raƙumi a baki duk inda ka ja shi ya bi ka to kai kuma haka ne lokacin da ka musulunta wannan lokaci kamar yagiya ce aka sa maka wuya musulunci na janka duk inda ya bi da kai sai ka durin baka da zaɓi ba wanda ke da zaɓi cikin hukuncin Allah shi sa Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'di fama jaza'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adhab Allah ya ce duk wanda ke tsincin abinda zuciyar shi take so cikin littafin Allah inda bai mai ba ya yar a cikin gongon shara inda ya mai ya doki ya zama mai zaɓi a cikin hukuncin Allah wai ba sakamakon shi a cikin wannan rayuwa fa sai dai kaskanci zai kaskanta shi yasa kaga duk wanda ba shari'ar musulunci take ringadin shi take kula da shi ba sai kaga kaskantacce ne amma duk wanda ya miƙa ma shari'ar musulunci wuya sai kaga yana da ɗaukaka yana da matsayi a nan duniya da lahira abinda wanda aka kira zuwa ga hukuncin Allah zai faɗa in an kira ka zuwa ga hukuncin Allah ko da ka yi hushi ko da hankalinka ya tashi ko da ranka ya ɓaci ko kana gaddama ko raba gado ne ko menene na duniya sai aka kira ka aka ja aya ko hadisi aka ce ga hukuncin Allah kai ma akwai abin da za ka faɗi wannan babi zai karantar da mu me za ka ce in kai mumini ne wa umira bi ma'rufin aw naha an munkarin da kuma idan aka yi aka umurci mutum da aikata abu mai kyau da kuma hani aka hana mutum daga barin abin da bai da kyau me za ka ce abu guda nawa ke cikin babin abu guda uku na farko miƙa ma umarnin Allah wuya hukuncin Allah miƙa mai wuya na biyu in aka maka hukuncin kuma abin da za ka faɗa na uku in an kira ka zuwa ga aikata abin da ke da kyau ko aka hana ka daga barin munkari abin da bai da kyau me za ka ce za mu gani cikin wannan babi in Allah ya yarda sati na biyu na gaba insha Allah Allah ya sa mu dace abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu cikin mizani wanda muka yi kuskure Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna Allah ya albarkace mu Allah ya kama muna Allah ya tuha muna asiri Allah ya ɗaukaka mu ƙasar mu Ghana Ubangiji Allah ya ba mu zama lafiya yau da safe al'umman Ashama da Zenu da Katamasu sai da ta shiga cikin wani hali na ƙaƙani kai
dangane da rashin mota direbobi suka yajin aiki akai ta wahala mata an yi tafiya an gaji yau titas ke kwasan mutane okada ke kwasan mutane an wahala yau to muna roƙon Allah Allah ya kawo mana canji inna Allah la yughayyiru ma bi qaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim kun ga wannan matsala da take faruwa idan mu dake cikin masallacin ga muka gyara wallahi saboda mu sai Allah ya tausaya ma al'umma saboda mu sai Allah ya tausaya ma al'umma in muka bar sata muka bar zalunci muka bar gulma muka bar fitinan juna muka kaunaci juna wallahi Allah zai kawo mana sakiya amma za ka ga mutun na zaune yana cewa ai wallahi politician barayu ne shi ma wurin aikin shi fa yana sata daidai shi ma labelin shi ai sata label label ne mate na sata ko yau su waɗanda suka yajin gaba barayu bane suna sata kawo na su ma suna makawo na ƙarya direbobi dewa ni na taba turo na taba samun turo turo na san halin direbobi yazo in naga kawo direba sai bp na kaman zai tashi nace mota ga barin sai da ita tana bada matsala ƙarya yaje ya samu riyayi kwanciyar shi akwai ne ba mu Allah zangon lakan ga yake mu nafira yace mini wallahi akwai taxi driver da ya dauki lorin shi wai an kama shi wata bariya wai kullun ya call us kaman 3 days alaji oh they will leave me yace to give me direction so that I will come and solve the problem wai no no alaji don't come if they see you they will charge plenty money wata rana alaji ya je tema shi da matar shi suna cikin tema wallahi sai ga taxin shi na faki akwai wani ba da ake lati su kun akuya zai duba sai ga driver na zaune kan tebur shi da abokanan shi an aje musu kan akuya sai ya call shi ina ya batun lorin alaji ya date up today die I will come house sai yana zuwa kan shi sai wanda ke zaune yana kallon haka sai ce ah wanda kake magana da shinga ba shi ke bayanka ba sai driver ya jiya sai ya ganshi alaji shi sa abin satan nan kaga meet ya sata driver driver ya yanka kawo na ko amma kuma suna faɗa wai ana sata fa kowa na da level level sata kowa ya bari kankane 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 kowa ya bari insha Allah nana da buamiya zukatan sun ga ba su fi karfin Allah ba kamata kunu yuwalla alaikum wai yanda kuke haka za a kawo muku shugabannai shi yasa karkashin wannan aya wa kadhalika nuwalli ba'da dhalimina ba'dan bima kanu yaksibuna Allah ce haka muke dokan mulki mu ba azzalumai su mulki azzalumai bima kanu yaksibuna saboda abinda muke aikatawa mu shiga daki mu dukufa muna addu'a zagin shugabannai wallahi ba shi zai gyara muna ba yi musu addu'a ya ubangiji Allah ba mu nusuho ku ba Allah ka gyara muna gana kawai ya ubangiji Allah ba mu nusuho ku ba ya Allah ka kawo muna sauyi yawan sallah cikin jama'a yawan salatin manzon Allah yawan karatun alqur'ani yawan kyautata ma iyaye yawan kyautata ma marayu insha Allah in al'umma muka gyara Allah zai gyara mu shi sa ne wani magabaci aka ce mai wuyan da kake mulkin mu ba haka Abubakar ya mallaki mutanen shi ba sai ya ce ku zama irin mutanen Abubakar ni ma zan zama Abubakar shi sa Allah ya gyara muna wannan irin abu wani audio ma na samu wani cikin politicians wai saboda ba a bari ba a bari an karbi gene ba shi yasa bamu da kuɗi wai don ba a bari gane sun karbi gene ba shi yasa naji wannan audio wai shi yasa bamu da kuɗi ka ci dan iska gene zai ba gane kuɗi ga timba ga koko ga petro ga komi gane nada liwadi zai ba gane kuɗi don ba karbi liwadi ba za a ƙara mai za a ƙara kaza a halakar da al'umma wallahi wannan zalunci ba zai nare ba Allah ba zai kyale ba Allah ba zai kyale ba sai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala
wannan siyasa ta duniya da ta rikice ga Najeriya ce ana ta kuka yau duk malumman da ke da'awa suke goyen bayan Buhari da yawan su sun zuwa sun komo suna attacking Buhari don abin ba kyau Allah ya ba kasashen arziki amma an rasa ya za a sarrafa arzikin su ayi amfani da shi duk girman kasan Germany da kaga Germany kaje ka gani me suke da wallahi ɗan uwa da ke suke da ke Germany suke cewa ba komai bane dan tax tax da wasu abubuwa shi ake hada ake gyara garin ake duba kowa muna da abin da ba su da sannan muna da taxin ma da yafi nasu yawa amma duka Africa abin bai wallahi sai addu'a ni dai kullun shawaran da nake bayarwa duk wanda Allah ya sa ya zama shugaba a gare mu hankuri zamu yi mu bar tsine mai kai kara lalacewa tun da yana rike da ragaman mu roƙon Allah zamu sa Allah ya sa ya kare lafiya ya bamu wuri shekaru hudu dai wallahi sun kare ba yanda za a yi shekaru hudu sun kare wata rana ai wani ya bar kujeran sannan wani ya hau haka kuma wani zai bari wani kuma ya hau sannan wanda ya hau yayi daidai abin da zai iya mu namu ne addu'a ubangiji Allah ya ganar da mu Allah ya rufa mana asiri a kira mana sallah wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullah